Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya. Alheri kai muku. RCEP, ofishin kula da harkan sadarwa, bayan sun hiddo bayani ya tada cece kucece a Niger, yanzu sai suka yi zamna tare da 'yan jarida da 'yan society civil wai don su bayyana menene suke nufi da wancan bayanin da suka yi to na tilasta ma masu aiki da Starlink duka su je su yi takardu. Amma bayani ne da mun bu su yi shi ba. Kamata ya a rushe ta in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya. Cikin bayanin sai mu karanta da farko mu ji abubuwan da suka wasu 'yan matakai da suka doka. Suka yi magana na cewa su sun san abubuwan da suke faruwa na wahalar intanet da sauransu, to kuma don su ƙara gyarawa shi yasa suka tashi suka ɗauki wasu matakai. Har cikin maganar su suka yi zancen tsaro, sai yanzu ne RCEP suka tuna su yi maganar tsaro, wai ai dan tsaro ne dan ka aje masu aiki da Starlink wasu su shiga da wayansu ko da kwamfutansu da aparaikinsu da su yi wani mugun abu. Kai mai Starlink kai ne za a zo a nema, tun da kai ne aka sani a faraikinka ne na Starlink aka sani, kai za a zo a kama ko kuma kai ne mugun abu zai faru. Mun yarda da cewa gaba ɗaya 'yan ƙasa na cewa dole ne a ɗauki duka matakai na tsaro ko ma na menene don a tsare ƙasa, don a tsare harkokin da suke tafiya, ko na harkan cikin daji ko na harkan kasuwanci ko na harkan telecommunication. Wannan gaskiya ne, amma wannan ba ita ce magana ba. Mu ci gaba da communication da suka yi, suka gama suka ce duka masu son su gyara takardunsu su je biro nasu na RCEP a Niamey. Kenan ya tabbatar mana da cewa a duka Niger a Niamey kadai RCEP take da biro. To ya ne za a yi da sauran mutane? Sai suka ce a gaba ba su da har yanzu, a gaba za su yi wai platform kamar wani application kenan na internet wanda mutane wanda suke nesa waje da Niamey, wajen gari, za su rika neman takardunsu da ta wannan hanyar ta internet ba tare da hasin zo Niamey ba. Ku ba ku ji da Allah. Sannan suka ce a cikin ma Niamey kin har masu zuwa yanzu su nemi su yi takardun su kansu wai ba a yi wani biro ba a yi wani ofishi ba a yi wani gishe ba inda za su rika biyan kuɗin, za su yi shi nan da wasu 'yan kwanannuka mai zuwa. Wannan cikin bayanin RCEP duka da ya hito. Suka ce kuma za su aika amma mutane cikin region daban-daban, cikin garuruka da ƙauyuka don su wayar da kawunan 'yan ƙasa na dole ne cewa masu harkan tallatar da intanet dole su zamanto suna ƙa'ida. Cikin bayanin nan gaba ɗayan shi RCEP abu ne za su yi. A ce ofishi mai mahimmanci na ƙasa kamar wannan wai ya ɗauki decision ba tare da akwai wasu matakai da ya ɗauka ba, wannan rashin sanin aiki ne. Kullum aka ce ko a gida ko a wurin aiki, in dai kai baka shirya ma yin wani abu sai lokacin da ka fada cikin matsala kake neman cikin gaggawa ka samu solution, to har abada cikin matsala kake. Ofishi kamar RCEP wai sai a gaba ne za su hido platform application wanda mutane wanda suke wajen Niamey za su rika biya. Dan cikin Niamey da kanshi yau in mutum ya tashi ya tayi biron RCEP babu inda zai biya kuɗi, wai cikin wasu kwanaki masu zuwa za su yi gishe wanda za a rika biya. Suka yi maganan wata 5 miliyon wanda ita ce mai son ya rika tallata harkan internet kin shi ta Starlink zai rika biya da sauransu don ya samu license. Sai mu tambayi kanmu, ba RCEP kaɗai ba, yawancin ma'aikatanmu na Niger. Wai Niger kin ita ce dai wanda mu muka girma a cikinta, wanda duka komai da komai yake faruwa wanda mu muka sani, ko kuma akwai wata Niger ce daban a wata planet daban wanda su wa'annan manyan ma'aikatan suke rayuwa a cikinta? Tunda yawanci in kaga an ɗauki decision daga ofisoshinmu na Niger abu ne unrealistic kenan, ana nufin kaman abu ne wanda baya tafiya da yanayin hakikanin rayuwa da yake tafiya. In mutum yana da miliyan 5 ya je sai Starlink na 500 mil don ya zo ya rika samun $20, $40 jika guda. Ƙa'ida nan suka je an sata tun 2018, kenan ƙa'ida ce an sata lokacin tana aiki kamar mutane wanda suke buɗe internet cafe ko kuma wanda zai buɗe cafeteria babba kuma ya sa wifi yana sai da internet. Daga 2018 zuwa yanzu babu Starlink. Yanzu in akwai Starlink RCEP kenan sai ku yi tunani wani irin decision ne, wani irin luwa ne za a ɗauka ta tafi da abubuwan da suke tafiya yanzu na hakan Starlink. Wane ne zai zo ya sa 5 miliyon kawai don ya rika sai da internet $20, $5? Yaushe zai mai kuɗin shi? Doka ce suka ce don su kare intérêt public. RCEP mu gaya ma kanmu gaskiya, wannan ba intérêt public kuke karewa ba, intérêt ne na manyan kamfanonuka kuke karewa. Kullum yana ƙara bayyana
na cewa akwai presiyon, akwai sa hannu da su wa'annan manyan kamfanonin suke yi ma amma RCEP. Tun da aka kafa RCEP ba mu gani sun hito sun yi maganan lalacewan data a cikin Niger, tsadan kira-kirai da kasa in kai minti 2 minti 3 ya kare baka san ma ina ya shiga ba, in ka shiga internet ba a ma magana, abu ne wanda mutane kamar ma babu internet ne a Niger ta harkan data. RCEP ba su yi ma kamfanonin nan magana ba su hito suka ce za su tilasta musu ba su hito suka ce za su sa musu tara ba ko za su rihe director kinsu idan ba su gyara harkokin internet ba. RCEP sai ta yi desidan ta diba mara ƙarfi wanda shine talaka, shi kuma anan talaka ba shine mana ƙarfi ba. Yana da kyau hukumomin mu su gane da cewa ƙarfin talakawa ya fi ƙarfin hukuma, kenan su rika bibiyan talaka cikin hankali ba a rika kumtata mushi kullum ba. RCEP kamata ya rushe ta in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya. Ma'aikatan RCEP da suka hito suka yi bayanin su ne jiya sun tabbatar mana da abubuwa 3 zuwa 4. Abu na farko shine na cewa mutane ne da basu da plan cikin aiki da suke, babu wani plan da suke da, kawai suna zuwa ne kai tsaye su ɗauki decision in sun fada matsala sannan su hito su nemi su gyara ta. Plankin gyaran ma basu da, kenan RCEP ma'aikatan ta gaba ɗaya daga deje har ma karamin ma'aikaci basu da plan. Na biyu ya ƙara da cewa basu yin aiki don kare ɗan ƙasa, ba intérêt public bane, ba kare ɗan ƙasa bane suke, wani abun su ne daban suke. Na uku shine na cewa suna nan ne mutane unrealistic, suna aiki ne da ka'idodi kuma suna aiki da tunani wanda baya tafiyan da rayuwar dan Niger, wanda abun da yake faruwa hakikanin na rayuwa su basu ma sani ba, kenan kamar suna rayuwa ne a wata planet daban, suna decidan abun da yake faruwa a cikin wata planet daban. RCEP lokaci ne a canza ta gaba ɗayanta, a gyara tafiyanta, tunda RCEP batta gyara intérêt public, RCEP batta kula da 'yan ƙasa, RCEP basu da plan, mutane ne kawai sababbin riga ne da hitarwa cikin mota a je a zamna ko a ito cikin kamera, amma cikin kokwalwansu fi sabilillahi mu gaya ma kanmu gaskiya, ma'aikatan RCEP ba su san me suke ba. Gaskiya ce kamata mu faɗa ma kanmu in muna son mu gyara ƙasarmu. Kwanance nan da ɓoye-ɓoye nan babu inda za mu ta yi, kowace ƙasa zan mu ga ta ci gaba, mu kuma muna baya a sababbin ma'aikata da garan bobu wanda ba su san me suke ba. Lokaci ne na a canza RCEP, kuma da fatan shugabanninmu za su ɗauki decision a wurin nan, tun da kumtata ma ƙasa ne ake, kumtata ma ɗan ƙasa ne ake, kuma ban mu so confiance kin da 'yan ƙasa suke da tare da hukuma ta ɓace a sababin decision kin wasu mutane wanda ba su san me suke ba. Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu Niger. Allah ya kama